Sarki Allah gafarta, Allah taimaki sarki. Barka da zuwa Hausa Television. Sarki, wannan program me kake ga za mu expect cikin wannan program mai girma? A gaskiya san ce mu ma an gayyace mu ne kuma mun murna da zuwa nan, amma na hand over din kan ba waziri Greater Accra sau. To muna tare da waziri na Greater Accra. Barka da zuwa Hausa Television. Barka ka dai. Waziri, Allah taimake ka, Allah taimake sarki. Za mu karbi sunanka, sannan menene expectation mu game da wannan program? Sunana Waziri Sunusi Ali Ahmed, ni ne wazirin sarkin Hausawa na Ankara gabaki daya. Kamar yadda ka faɗi menene expectation mu, ina ji wannan taro kamar yadda ka sani na sani Yarbawa ne suke so su kaddamar da mataimakin sarki. To kamar yadda al'adunmu yake mu yan ko mu Hausawa, yasa muna expect kamar mataimakan sarkin da za a ɗauki kamar yadda za su taimaki sarki game da ayyukan da zai yi. Shi sa muna kyautata zato kuma muna fatan alhairi, muna taya su muna ma sarkin barka, muna mai farin ciki da ya samu mutane da ya tantance ya ga wannan ƙwararru ne da za su taimaka mai. To muna masa fatan alhairi kamar wannan taro ko wannan mutanen da za su taimake sa, Allah ya sa abin da ya nema ko abin da ya gani tare da su kawo mai da dai taimaka ma masarautarsu. Allah taimaki waziri. Me kake ga mu ma a masarautar mu na Zango za mu mu ƙara mai karfin gwiwa, sa'annan mu ƙara mai value a duniya? Masha Allah, na farko mika tagadan gayyata mu kuma da muka hamsa mai kaya kaman mun gwada akwai danko kauna kenan. To ina ji daga nan sai mu gina kuma zuwa gaba. Masha Allah, tunda ai shi sarkin ko masarautar Yarbawa sun taba jagora musulmai na garin nan gabaki, dan ka duba tarihi sun taba sarautar musulunci gabaki daya, sannan aka zo aka ware kowane kabila yake sarautarsa. Sai sa ina fata kaman wannan masarautar nan muna tare da su tun lokaci aro saboda shi zaka gani mun shige su aurayya da shauransu, muna tare da juna. Ka fahimce ni ko? Je sa ina kyautata zato kaman wannan ba shine na farko ba, muna tare da su, muna tare shekara aro. Sai sa na kamar yadda kai bin tambaya menene abin da mu taimaka musu, shine zama tare, zaman lafiya, kyautata ma juna, daraja juna. Ina ji muna wannan zama da su. Isa duka tafiya ne ake tun kan kakanni ya kai kan iyayenmu, yau ya kai gare mu. Sarki, kalmanka ta karshe, muna cikin shekara na zaɓe. Me za ka faɗi mana mu matasa da ke tasowa, sa'annan kuma da jama'ar Ghana game da zaman lafiya cikin wannan shekara? To ina kira hankulan jama'anmu na musulmai gabaki daya ka mu kula kowace shekara idan zabe ya kai sai ga rigigimu da shauransu angwanninmu ake shigowa, ana kiran yaranmu suna zuwa suna aikin da bai kamata ba. To muna kiran su, muna kyautata zato kaman wannan shekarar nan za mu samu komi yadda muke so kuma a yi zabe lamin lafiya. Mun gode. To kai kallo kana tare da Hausa Television. Muna kawo maka shirin mu na sarakuna da yau za a kaddamar da su, za a nada su. Wanda babban sarki Oni of Ife ya taso daga Najeriya saboda halartar wannan buki mai albarka. Sa'an mataimakin shugaban kasa Dr. Alhaji Mahmudu Bawumia shi ma ya halarci wannan wuri mai albarka. Sai ka san wannan program ba karaman program bace. Sa'an nan limamin limamai Imamul Kullu kenan, National Chief Imam Doctor ne kuma Professor Sheikh No Sharubutu shi ma yana tare da mu ana. Hausa Television.